Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, bayanai suna ta fita akan shahararren mawaƙin nan mai suna Sirrin Fatahi. Sirrin Fatahi dai shugaba fiyayye sallallahu alaihi wasallam yake yi wa baiti. Amma wasu daga cikin tsagerarrun mutane sai su fito, wasu su zage shi, wasu su gaya mai magana, wasu su ce abin da yake yi ma ba daidai bane. Wannan nagartaccen bawan Allah mawaƙi akwai wata waka da yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda take da taken Annabi Yafinan. Akwai wani baiti da yayi a cikin wakar wanda yake cewa zatin Allah na Abubakar mai gidan Umar. To ni dai na san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zatin Allah ne, tabbas. Sa'annan kuma wasu suna cewa wanda yayi gaisuwa gaba da atiyar sifar zatiyar Allah, wato Fadima fitila, ba daidai bane, amma ni ina ganin cewa daidai ne, saboda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da Fadima kamar hanta ne da jini. Ubangiji Allah ya samu dace. Ni ne naku Real MKLP Arewa. Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye na.